so kake yi wa baye. Arzikin haihuwar Nasir ka baiwa na jasi. Shukuran ya Rabbi yadda ka so kake yi wa baye. Arzikin haihuwar Nasir ka baiwa na jasi. Shukuran ya Rabbi yadda ka so kake yi wa baye. Arzikin haihuwar Nasir ka baiwa na jasi. Lahu mai rada tun ka yazo jalla sarki. Cikin mahaifar uwa da uba tun yana a yauki. Har yazo duniya bai kane ɗaci da zaki. Shikimar sai mai baiwa yake cikin masu tsarki. Shukuran ya Rabbi yadda ka so kake yi wa baye. Salatin ka karo ilahi gun mafi kyau habibi. Sirka kan sharifai wanda ya ce mu bubbi. Wanda ya so cikin mahaifar Amina yar Wahabi. Annabin annabawa Ulhamin na murabbi. Arzikin haihuwar Nasir ka baiwa na jasi. Sai ya da alihi na gidansa banya da su ba. Masu kyallar sabobi san su ba dan kaɗan ba. Har da dukkan sahabu ban baro ko guda ba. Auliya na musu masa su Allahu Rabba. Shukuran ya Rabbi yadda ka so kake yi wa baye. Kamar su Shehu Tijjani cikar kamala da girma. Na gurin fadawa tsarawa ƙarshen karawa. Sai duka an gaida uba gurin ulama ma. Baya balhawa in yas mai sama kiyasu suma. Arzikin haihuwar Nasir ka baiwa na jasi. Na caccaɗe ɗan gwani na ba irin nasu ne ba. Ribu baballi ya gaishe ka ban dakata ba. Har da malam uba na sani na mai yawan hudu ba. Malam muku tare ba kai kayin zikiri ba. Shukuran ya Rabbi yadda ka so kake yi wa baye. Baka sala-sala ce Allah ke ba da baiwa. Yau gidan su maula ya ciki nake garzaya. Bisa da'a da kima jalla kai agazawa. Kai kake bani kullum godiya zan ta yiwuwa. Arzikin haihuwar Nasir ka baiwa na jasi. Ban wuce cikin aikin ban kira sajida ba. Lafiya uwar kowa gani ban tsaya can ba. Na fi kaina azima in yi ko ba a so ba. Lamarin ki kaɗai na wada ayi ina tuba. Shukuran ya Rabbi yadda ka so kake yi wa baye. Buɗi da arziki kai masoyin na biya hadi. Ma'ana na jasi mai san ma'aiki muradi. Na karuwar haihuwa ba abin da ya kai shi daɗi. Yasa na zo ta yashi da murna yabo na da kauni. Arzikin haihuwar Nasir ka baiwa na jasi. Shi ɗin fa ya kasance mai san ma'aikinmu ne. Shi hanzari ne gurin hidimarsa can za ka gaishe. Da an biɗar taimako domin sa za ka gane shi. Sai ya bayar duka abin da yake gare shi. Shukuran ya Rabbi yadda ka so kake yi wa baye. Jalla ya yi mai baiwa ba kaɗan ba mai girma. Bayi jinjirin ɗa da baban jinin su masu ma. Har da ba kowa ke samu ba kun ji al'umma. Ba ku ji wane ne shi jika na abul umma. Arzikin haihuwar Nasir ka baiwa na jasi. Karima bin karima kowa ya ganshi. Babba ɗan babba ce kan babba na ƙara laushi. Za ku ci mai yasa fa na ce hakan ku gane shi. Ta ɓangaren uwa da uba shi jinin ɗa hane ci. Shukuran ya Rabbi yadda ka so kake yi wa baye. Wannan yaro sunansa Muhammad Nasiru ne shi. Hakurin Habibu na jashi mahaifinsa ne shi. Shi kuma ɗan Musa ɗan Adam ku ji nasabar shi. Ɗan Abdulkarim ɗan Abdulmumin ne nan shi. Arzikin haihuwar Nasir ka baiwa na jasi. Kaɗan ne na fada da yawa har zuwa can fakoli. Mamali kenan ango ga Fadima asali. Sai ta fannin maman shi ma yana da kyan ahali. Sunan tafsa yar Idris baban nan jallai. Shukuran ya Rabbi yadda ka so kake yi wa baye. Shi kuma ɗan Sama'ila ne nan abin dai da kauri. A gurin Sharu Ahmad na yi zancen da kwari. Shi ɗan mai jan baba ne kowa ya yi nazari. Gane cewa wannan da babba ne ko a sarari. Arzikin haihuwar Nasir ka baiwa na jasi.
ma'ana sharifai ne tuntuntun kun gane ɓangaren uwa da uba duka su ne haƙun ne kuma ya ci sunan sharifi ta ko'ina jarumi ne. Shukuran ya rabbi yadda ka so kake yi wa bayi. Ba ku ji wannan batu kowa ya san ɗan daban ne ran da aka haifi wannan abun zahiri ne al'umma ce ta fara sa masa suna hakan ne da uban ba shi zai saba har ya zamo shi ne. Arzikin haihuwar Nasir ka baiwa na tasi. Kuma abin bari ya taso da sunansa ne shi Muhammad Nasir babban wa a gurin Najashi lakabin sa sharfi ya taso da asalin shi Allah ka sa ya gadon mai sunan nan nashi. Shukuran ya rabbi yadda ka so kake yi wa bayi. Gidan su shagina rabbi layi ya ɗaukaka shi ya tashi arziki babba cikin gidan ba kamar shi sharif maɗaukaki kenan gashi an ba su ne shi kuma dama duka su ne ya zamo na dabban shi. Arzikin haihuwar Nasir ka baiwa na tasi. Malam na tasi ku gane mahaifinsa ne al'umma ta wani gun ya zama wansa kar ku kama girma ta wani gun kwaɗa ne gunsa abin dai da girma karkaru ɗar da kanka kai kurum ka gano. Shukuran ya rabbi yadda ka so kake yi wa bayi. Ma'ana shi fa baba ne ga shi masoyina kuma mai sunan babban wansa ga bayanai na wa magajin uba ya zamo ɗansa juna shi Muhammad Sharif Nasir ku gane zance na. Arzikin haihuwar Nasir ka baiwa na tasi. Ya'yan uwa mu so jikokin rasulul malaki kun ga zancensa ne ya faɗa har aka yi sharhi hubbu alibaiti in ji annabi na fasihi sa'atan kairu sana ƙalaman zamma ma'i. Shukuran ya rabbi yadda ka so kake yi wa bayi. Ya ce kallon jikana daidai da sa'a guda ne ya fi kai ibada ta shekara ɗaya haka ne kun gami hattara da jinin rasulu tsira ne dole ne nan mu so su mu gansu ma arziki ne. Arzikin haihuwar Nasir ka baiwa na tasi. Ko ban ce komai ba ai al'umma kun fahimta danginsa maza mata murnar su ta gabata har abokai da yayye kowa yayi mai fata awu ya raya shi domin isar abul benta. Shukuran ya rabbi yadda ka so kake yi wa bayi. Wai na gidan sayyidar wasu wai da mun zo mun suna uwa gida uwa daji yar Abdullah Obana haka Isa daga Muhammad ina nuna kauna haka Abdullah har izuwa gidan mai Madina. Arzikin haihuwar Nasir ka baiwa na tasi. Lamarin da daɗi Allah cikan wanmu bango Dulkarimu baban nan lakabinsa mai shago sai rumfa sha ɗauka abba an basu ku kirgo Allah ka bawa Nasir lafiya ya wuce jango. Shukuran ya rabbi yadda ka so kake yi wa bayi. Yayar mu yaya hama yau zuri'a ta ya girma ya da babban uba shamsu a gama dama dama ya da yayu kwarai sun zarce ma in kirga ma kamar farisa har abdul sun wuce ambato. Arzikin haihuwar Nasir ka baiwa na tasi. Kai ta fannin uwa ma ɗanga ya kera bayi mama Halima Khadija da Hajjara murna sun yi har Suleiman da Basha har da Garba ɗan Ali sai Sharu Baba Musa har nishaɗinsa ya yi. Shukuran ya rabbi yadda ka so kake yi wa bayi. Mariya ya ta wuce fatin ta ban soja dinga har ƙawayen jikin ma walla sun zarce irga Sadiya har da fati kun ga dutsen magoga sun wuce an bato ya 'yan uwa zo ku gagga. Arzikin haihuwar Nasir ka baiwa na tasi. Rabbi kawan mu san halin nabiyul ibada yar da bayan ka kare martabar su ya ahadi dan shafi'ul wara Allah ka raya shi sanadi ba ma albarkaci shi dan yi sarki mahadi. Shukuran ya rabbi yadda ka so kake yi wa bayi. Godiya ta ba za ta tsaya ba jallar hamani na yi kuma na
da Allah da ɗani imani Musa Iliyasu mai yabo ga shurafa Usani Koko abban sarina inkiya ta amini Shukuran